Jama'a barka da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Daure ka danna alamar subscribe ka danna kararrawar sanarwa domin samun saurin shirye-shiryen mu da zarar mun dora idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha mai albarka. Kamar yadda kuka gani a title din bidiyon nan mun rubuta yadda zaka samu kyautar kati. Sanin ku ne wannan tasha ta mu sabuwa ce wacce muke kawo labaran wasanni masu zafi. To a cikin wannan tasha insha Allah mun fara sa kyaututtuka kenan. Za a yi buga babban wasa mai zafi. Kamar yadda za a barja gumi da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wasan hamayya wanda ake wa lakabi da El Clasico, wanda muka ga ya dace ku nuna hasashen ku game da yadda za a tashi daga wasan domin kula shi gasar samun kati wannan tasha mai albarka. Za mu so mai sauraro ka kalli bidiyon nan daga farkon sa har ƙarshe. Ga yadda za a yi hasashen kamar haka. A ƙasan wannan bidiyon za ka turo mana ta comment inda za ka rubuta kai tsaye za ka yi hasashe ka kintaci nawa da nawa za a yi a wasan sai ka tura. Duk wanda ya ci akwai kyauta ta musamman wanda zai samu kyautar kati. Sai dokokinmu shine duk wanda ya ci wannan kyauta za a bashi kati kamar yadda aka faɗa. To amma ya zamana ka kiyaye wannan doka, ya zamana ka yi subscribe din wannan tasha ta mai albarka kuma ka yi liking din bidiyon nan, to shine za ka iya cinye wannan gasa. Kana ci za mu tura maka katin ka nan take. Kamar yadda muka sani El Clasico wasa ne mai zafi wanda ake yi tsakanin Real Madrid da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, wadda kowace kungiya tana yin duk mai yiwuwa yadda za ta yi nasara akan abokiyar karawar tata, wanda kowace kungiya daga ciki ba ta so ta samu rashin nasara akan ɗaya kungiyar. Sai dai idan muka duba wasa biyar na ƙarshe wanda aka yi karawa a El Clasico shine a wasa biyar ɗin ƙarshe da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wasa biyar ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana da nasara guda 3 a cikin wasannin, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana da nasara guda 2, inda wasa na farko ya zama 1-0 inda Barcelona ta ci Real Madrid, sai kuma wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barca ta ci Real Madrid 2-0, sannan sai kuma wasan da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta ci kungiyar kwallon kafa ta Barca 3-2, sai kuma wasan da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta ci Barca 2-1, sai kuma wani wasan wanda kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid din ta ci ta shi ma 2-1. To kai tsaye za ka iya turo mana da hasashe domin ka faɗa mana hasashenka, mu kuma muna nan za mu duba duk wanda ya ci za mu sa mai kati. Sannan kuma a gobe za mu rufe wannan turo da wannan hasashe da misalin karfe 3 kafin a take wasan kenan. To da misalin karfe 3 za mu rufe ɗaukan kowane hasashe. In dai karfe 3 tai ko ka turo ko ka yi nasara ba za mu tura maka da komai ba. Muna roƙo don Allah duk wanda bai mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka ya daure ya danna mana alamar subscribe ya danna ƙararrawar sanarwa domin ya ringa samun kyaututtukan da muke ɗorawa a koda yaushe a wannan tasha ta mu ta Filin Daga Hausa Sport TV. Muna godiya da kasancewa da kuke da mu, muna ganin irin comment ɗin da kuke mana a cikin wannan tasha ta mu mai albarka.